fadi da kansa a wannan wasa. To ga bahagon mai bulala nan wanda sun buga wannan wasa a wannan gida fa, wanda bahagon mai bulala a ranar nan fa ya samu nasara ya bige su. Wato dan bane baya ya dawo neman fansa kina a wannan wasa. Alƙanin Bello shine ke sanye da dogon wando ruwan toka, sai shisha bahagon mai bulala wanda ke sanye da dogon wando ruwan toka ne amma da razan oma kisa wannan wasa. Alƙanin Bello a fusace da wannan dambe, wato dabba ne wanda zamu iya cewa dan bane wanda yake neman fansa akan wannan yaro da ya kashe shi a wannan gida da kuma shagon yalo dan suru. Wato kowa ya san Alƙanin Bello farmaki yake kaiwa a dambe, shi kuma bagon mai bulala yaro ne wanda ke iya kaiwa mugun farmaka a wannan lokaci. Alƙanin Bello bagon mai bulala wato fasin riga ya da ke Alƙanin Bello ya sumar da shi a daidai. Wato Alƙanin Bello ya samu mugun yanayi kina wannan wasa fa. Wato Alƙanin Bello ya samu matsala ta guda ma da guda biyu kenan suka bige shi a wannan wasa. Wato yaron nan fa dan iskan yaron nan fa wato Alƙanin Bello fa wato daban da muke tunaninsa. Wato bahagon mai bulala kenan gashi nan ya taso gaban shi kadai yana buga hannunsa gashi nan ya daga hannu a wannan yanayi. Wato bahagon mai bulala